so ruwa game duniya ne mai ratsa zuciyar dan adam ne komai cikinsa aikin nufi ne duk inda ya bida zai sane tashi na hankali ya ishe ni a zuciya na dan samu rauni ciwon kwarai yana kan taba ni jirai abin kamar duk shiri ne na raini zuciyata da sabo so mai kama da zane na zabo wata diya ta sanya ni yabo na so ta so kamar tintibe ne tunda na bayyana mata sai ta kamar ba za ta na ba ni kuma gashi na kama kaunar ta tashi dan ban shiri ba ta amshi so ba ta yi musu ba ne kawai ta ji tamkar rukuni so a bashi komai yake so an hana shi rai zai tana so babanta ne ya ce ina so zai bani tun da so haƙi ne ashe batun da ya yi duk fito ne zai bani yarsa wani dan badal ne ya ce bai san yawan na tone yau shiru komai lokaci ne kullum ina ganin ba ta sona da na biyo ta sai ta yi guduna baban ta shi yake rarrashi na ce mini kabar ta ayyarinta ne kullum arai tana kara tsana tana ganin ina yi mata barna na gano ta sai na tsuguna domin arai tana yi min sukune rashin jini rashin bincikawa da ta jiyo ne sai ta yadewa raina ta ba alamar sakewa babanta ya faɗin haka so ne ya ce da ni hakan ne kulawa inda ta bar ne za ta yi macewa in canji kana duk ya yi haɗewa duk ce fanan gidan ni nake yi haka yasa yake ƙara suna kullum yana ta wanken idona yasa ina ta kan rushe kaina jarin nawa yana da daga sane rana guda na gane kurina a sanda duk ya fare rufina ya tabbatar da ba a haguna ya kore ni halin ɗan adam ne na zo abokanai na suna min dan kira suna kuntata min baban ta zuciya rikita min ya mai da yarsa hannun jari ne amma diyarsa ba ta da laifi shi ne ya mai da ni dan kaɗafi hauka na kiyaye bin littafi gonarsa ya yi shukari